Rabu, Yau Menara Jumaah, 11 Syawal Ramadan. Sekarang saya berhuda dari Hulu dan Arbin Dabiu wa Hijrat An-Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kami telah dilihat Asyarin dan Pukul dan Hulu. Sekarang saya berhubung dan Asyarin dan saya. Dan ketika pada keratu awan dan Zawiya Zawiya Syaksan di Muta Malami Sekinah Sudan Nubawa Kaduna Merajikan Surat Kafir dan Muta Ayat Abu Muta Sidak Malam Sanding Muta Malami Kizri Jafaji أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار Allah ya gaya mana ayar baya cewa shi yana da sifofi madaukaka wato darajoji madaukaka sannan kuma shine ya mallaki al'arshi shi ya halicci al'arshi ya mallaki al'arshi al'arshi kuma bawan sa ne wato ballance na sauran halittu waɗanda ba su kai al'arshi girma na jiki ba saboda dukkan halittar Allah a girma na jiki ba girma na daraja ba babu wanda ya kai al'arshi girma sannan kuma ya gaya mana cewa shine yake aika wahayi zuwa wurin wanda ya ga dama daga cikin bayinsa ya mai da shi annabi in ya ga dama ya daga darajarsa daga annabi kuma ya ciyar da shi gaba ya mai da shi mursali yana yi wa wayannan manzanni wannan wahayi ne domin su wa al'ummomin su gargadin ranar haduwa ranar da halittar farko za ta hadu da halittar karshe ranar da azzalimai za su hadu da waɗanda suka zalunta ranar da waɗanda aka bautawa za su hadu da waɗanda suka bauta musu to sai badali yace yawmahum barizun wannan ranar haduwa wanda Allah ya tura manzanni su wa al'ummomin su gargadinta wato ita ce ranar da su halitta gabaki ɗaya barizuna za su fito fili baro baro ba wani abu da zai kare su ba kamar duniya ba domin nan duniya kana iya labewa jikin wani gini ba wanda zai ganka kana iya labewa jikin bishiya mai neman ka ya wuce bai ganka ba kana iya koyewa a bayan mota kana iya koyewa a kogo kana iya hawa bishiya ka koye to ranar lahira rana ce da gaba ɗaya ƙasa za a mayar da ita ta zama na tayi flat ba kwari ba tudu sabuwar ƙasa wanda Ubangiji zai kawo ta ranar alkiyama wanda ba taba saban shi a kanta ba saboda haka babu tudu babu kwari ba shuke-shuke da haka ba inda mutum zai buya to shi ne Allah yake cewa sai musu gargadin wato wannan rana da manzanni Ubangiji yakan tura su su wa al'ummomin su gargadinta ita ce ranar haduwa kuma ita ce ranar da halitta gaba ɗaya za su fito baro baro ba daman wani ya koyi saboda mene ba wurin koyewa din ba bishiyar da za ka hau
babu kogon da zaka shiga ka kuya, babu ginin da zai koye ka, babu motar da zata koye ka, kowa za a ganshi gashi nan yawmahum barizun la yakfa alallahi minhum shay'un shay'un wani abu minhum na halittarsa ko maganganunsu ko ayyukansu la yakfa alallahi baya koyewa Allah duk wani abu na halitta baya koyewa Allah duk maganar da kai a ko ina kai ta ko ka fade ta da ƙarfi ko ka fade ta ba ƙarfi ko kai kadai kai magana ko da wani ko wasu kuka yi maganar wannan magana ba ta koyewa Allah haka nan ayyuka ko kai kadai kai aikin ko kai da wani ko kai da wasu ko aikin karami ne ko aikin babba ne ko aikin a boye aka yi ko aikin a bayyana aka yi baya koyewa Allah ma'ana Allah ya san shi dukkan ayyuka da kanana da manya a wurin Allah daidai ne dukkan maganganu waɗanda aka yi a bayyane da waɗanda aka yi a boye a wurin Allah daidai ne wajen sani ya san su tun kafin kai aikin ya sani tun kafin kai maganar ya sani la yakfa alallahi minhum shay nan Allah yana ƙara tsoratar da halitta ranar alkiyama cewa ayi shiri fa da kyau ayi shiri da kyau kuma daga cikin shirin da mutum zai wa alkiyama shine ya lura da abubuwan da ke fitowa daga wurinsa ya lura da irin ayyukan da yake yi ya lura da maganganun da yake yi in ayyuka ne ya tabbatar yayi ayyuka wanda Allah ke so in maganganu ne ya tabbatar yayi maganganu waɗanda Allah ke so ko a bayyane ko a boye domin shi Allah ba wani abu da za ka yi face abin ya bayyana a gare shi abin bai kuya a gare shi ba kaman halitta bane kana iya faɗin abu in ba sa nan ba su sani ba ko ka shirya musu wani abu ba su sani ba ko kai wani abu ba su sani ba shi Ubangiji babu wani abu da zaka faɗa babu wani abu da zaka aikata face Ubangiji ya san wannan abu ba yadda za a yi maganar ka ko aikin ka ya zamana ce Allah bai sani ba saboda abin ya koye wa Allah la yakfa alallahi minhum shay idan mutum ya duba ya ga cewa duk abin da yayi ko duk abin da ya faɗa Allah ya san abin to lalle ya kamata ya ji tsoron Allah kenan ya zamana baya faɗa baya aikatawa sai abin da Allah ke so la yakfa alallahi minhum shay limanil mulku al-yau idan halitta ta bayyana a fagen alkiyama halittar farko yanzu gashi ta bayyana halittar ƙarshe ta bayyana kowa da kowa ya bayyana a fagen alkiyama to sai Ubangiji yayi tambaya limanil mulku al-yau a yau din nan mulki na waye yau wake da mulki sai ai shiru ba wanda zai iya magana sai Allah ya ba kanshi ansa sai ce lillahi yau kan mulki na Allah ne al-mulkul mutlaq mulki sake wanda ba wani wanda zai iya fadin wani abu game da mulkin ya ce yana da wani abu yau na Allah ne al-wahid wanda yake shi kadai al-qahhar mai yawan rinjaye wanda yafi karfin kowa yafi karfin komai wanda babu wani abu ko magana ko aiki da yake iya koye masa yafi karfin kowa yafi karfin komai to mulki yau nashi ne wannan kenan ko kuma limanil mulku al-yawm mala'iku ne za su yi tambaya tambaye halitta kowa na wurin sai mala'iku da izinin Allah sai su tambaya limanil mulku al-yawm yau mulki na waye tunda fagen alkiyama kowa ya zo akwai sarakuna akwai dagatai akwai hakimai akwai masu unguwanni akwai gwamnoni akwai ciyamomi akwai shugabannin kananan hukumomi duk masu rike madafan iko suna wurin sai mala'iku su tambaya limanil mulku al-yawm
yau dinnan mulki na waye suna jin ko wani zai amsa to ai shiru sai Allah ya ce sai mala'ikun su ba su fada amsa da kansu yace lillahi alwahidul qahhar yau kan mulki na Allah ne wanda yake shi kadai marinjayi dinnan mai yawan rinjayi yau mulki nashi ne almulkul mutlaq kenan anan duniya ma mulki nashi ne amma mashi'ar sa ta ga dama wasu sa'ansa suna da mulki kuma kai dan yanki haka akwai wanda yake ce kasa ta mana mai unguwar wurin ko dagacin wurin ko hakimi ko sarki ko jaha ce gwamna kafin nan kananan hukumomi ciyamomi kasa gaba daya shugaban kasa to Allah ya ga dama anan duniya wasu suna iya ansawa kuma yanzu ka ce wa ke da jaha kaza wani zai ce ni ne ba zai ce Allah ba ciyama a garin su wa dalla ciyama wa ke da wannan mulkin wannan karamar hukuma ne wa zai ce sai yanzu mu ne a kai kaga ba zai ce Allah ba ai shugaban wata kasa ne ma ka tambaya yanzu kasar nan waye mai mulkin ta ne ba zai fada Allah ba zaka ji ya ce shi ina masarauta ne ka tambaya wai yanzu waye sarki ne a wannan masarauta ba zaka ji ya ce Allah ba zai ce shi ne to wannan mashi'a ta ga dama to in an je lahira to ba wanda ya isa ya ce uffa limanil mulku al-yaw lillahi al-wahid al-qahhar mala'ikun sai su amsa da kansu magana ta uku kuma limanil mulku al-yaw wake da mulki a yau halitta ce da kanta za ta tambayi juna gaba ɗayan mu gaba ɗayan halitta a fagen alkiyama sai a bude baki wake da mulki a yau gaba ɗayan halitta sai su ce lillahi alwahidul qahhar muminai su faɗi haka saboda jin daɗi su kuma miyagun mutane su faɗi haka akan dole saboda ba yadda za su yi dole su faɗa duk wannan yana nuna ikon Ubangiji wato yana ci gaba da gaya mana sukofin kiyama ne don mu ji tsoro jiya mun ji yawmat talaq ranar haduwa kakka zalunci wani kakka zalunci wasu domin akwai ranar da za ku haɗu shi ne kiyama gaban Allah wanda ya fi kowa adalci halittar ƙarshe da ta farko akwai ranar haduwa ita ce ranar alkiyama so da haka kiyama rana ce ta kowa da kowa zai halarci wurin ba wanda zai ki zuwa ya ce da lafiya na ba ta gare taron kiyama ba wani wanda zai ki zuwa ya kowa ka sa nan duniya akan yi taro me yasa baka zo ba ne wallahi jikin ne to fagen alkiyama ba magana jikin ne ko kuma wallahi na so in zo taron nan da aka yi ranar amma na tafi daurin aure so fagen alkiyama ba wani daurin aure da zai hada ka zuwa kowa shi ne taron da kowa sai ya halarta mutum daya a cikin halittar Allah ba za a neme shi a wurin tsarasa ba dukkan halittar Allah haka aljanu da mala'iku komai da ka sani halittar Allah gaba daya ba daya tal da zai zama na bai wurin lalle wannan rana abin tsoro sannan kuma Ubangiji ya kara faɗa mana wani abu na tsoro game da ranar shine ranar da kowa zai bayyana ba wani abu da zai kare shi ba a gan shi ba sai an ganka kowa bai iya boyewa sai an gan shi yawmahum barizun sannan kuma rana ce da in kana takama da mulki to ranar ba ma wai ke amfani da mulkin naka ba a'a kama iya ansa cewa kana da mulkin ba za ka iya ba saboda ka rana ce mai ban tsoro rana ce ta tashin hankali ga wanda bai bi Allah ba saboda ka maganin tsoron wannan rana shine tun a nan duniya da ake rayuwa a wannan rayuwa ta duniya mutum ya yi kokari ya bi Allah ma'ana ya aikata abubuwan da Allah ya umarce shi ya aikata daidai gwargwado dukkan kuma abubuwan da Allah ya umarce shi ya nisanta gaba daya wannan tabbas sai an yi wannan na'am alayyama tujzi kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm inna allaha
sari'ul hisab. Sannan kuma har ila yau wannan rana da Allah ya tura manzanni su wa al'ummomin su gargadinta, ita ce ranar da za a yi sakamako wanda ba za a zalunci kowa ba. Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, tujza kullu nafsin, za a sakawa kowane mai rai shine rai din. Wato a wajen fassara, idan ka duba za ka ga an shafe wani abu ne wanda a wajen fassara sai an lura da shi, shine wato al-yawma tujza kullu zi nafsin bima kasabat, sai aka shafe zi din. Wato rana alkiyama rana ce da tujza kullu zi nafsin, a wajen fassara kenan za a sakawa dukkan wani mai rai bima kasabat, wato game da abin da ya aikata, dukkan wani mai rai. Nan an ce kullu, wannan kullu a nan wato kullu ce wacce take ba shamila ba, ma'ana ba ta gama komai ba, domin yaron da ya rasu bai balaga ba, ta ga shi ba wani sakamako da za a yi mai dama, saboda dama shi an haife shi akan fitira ta addini ne, bai riga ya balaga ba, saboda haka bai da wani aiki na zunubi, ballantana a wani aikin zunubin shi a ga ko ladan shi zai rinjaya, kuma dukkan ayyukan alheri da ya yi in bai balaga ba ladan na iyayensa ne. Saboda haka shi wannan shi ne yakan tafi makarantar Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka ka ga shi ba maganar sakamako a nan, saboda haka kullum ba shamila bace. Wato nan ana nufin bayi na Allah waɗanda ya ɗora musu shari'a a duniya, wato aljanu da mutane waɗanda suke kuma balagaggu, wanda yake sun balaga ba ƙanana bane sanda suka mutu, sannan kuma waɗanda suke da hankali, waɗanda yake suna da hankali, amma wanda ya rasa hankalinsa sanadiyar wani abu wanda yake ba na kwayoyi ba ko miyagun abubuwa da ake sha, irin da ya haukan da Bahaushe ke cewa haukan Allah da Annabi, to kaga shi wanda ya haukan Allah da Annabi shi an dauke mai takalifi, an dauke masa takalifi, mashi'a ce da falalar Ubangiji za ta tasiri a kansa. To ranar alkiyama rana ce da za a yi wa dukkan mai rai, wato wanda shari'a ta hau kansa, ba a mai sakamako akan abin da ya aikata a duniya, sharrukan da ya aikata a mai sakamako akai, alheran da ya aikata a mai sakamako akai. Kaga shi ma wannan akwai tsoro cewa za a gwada, za a yi maka sakamako akan dukkan wani aiki da kai. Me mutum ya kamata kenan ya yi? Shi ne ya yi ƙoƙari ya rinjayar da ayyukansa zuwa ga alheri, saboda mizaninka na lada ya cika, ya zama na baka da matsalar wato in an zo binciken miyagun ayyuka. La zulmal yawm, Ubangiji ya ce la zulmal yawm, wato abinda mala'iku ne za su faɗa shi ne Ubangiji ya mana hikayarsa a nan. Mala'iku za su sanar a fagen alkiyama cewa yau ɗin nan fa ba zalunci, babu zalunci a yau ɗin nan, wanda ya yi ayyuka na alheri ba za a rage mishi wani abu ba, wanda ya yi ayyuka na sharri kuma iya sharrukan da ya yi ne zai gani in Allah bai yafe masa ba, amma ba za a zalunce shi a ƙara mishi wani abu ba. Adalcin a nan shi ne wato rashin zaluncin kenan, ayyukanka na alheri ba za a rage su ba, miyagun ayyuka zunubai wanda ba ka yi ba ba za a rubuta maka ba, ba zalunci. La zulmal yawm, saboda wane ne mai hukunci a wannan rana? Allah shi ko Ubangiji ya ma fi adalci adalci. Saboda haka ranar lahira rana ce da mene? Ba zalunci.
an faɗi haka ne saboda mutane sun saba da zalunci a duniya. Mutane biyu za su laifi iri daya, amma mai uwa a murhu ba abin da za a yi mai, mara uwa a murhu ya sha hukunci. Shugabanni na haka, talakawa na haka. Wanda yake gallazawa mutane, in kabilar su ɗaya da mutanen to ba ruwansu, in addinin su ɗaya da mutanen ba ruwansu, amma mai gallaza musu in kabilar su ba ɗaya ba, addinin su ba ɗaya ba, to nan ne suke da bakin ana zalunci. Amma in kabilar su ne ke zaluncin ba ruwansu, in mai addini irin nasu ne ba ruwansu, in ɗan ɓangaren su ne a ƙasa yake yi ba ruwansu, in kaga suna magana to wani ɗan ɓangaren ne yake zalunci shine suke magana. Kaga lahira ba haka bane. Shawarin Ubangiji in kai zaka gani, to haka ya kamata mutane su zama ba zalunci. Wane bai daidai ba faɗi ba ruwanka da addinin ku ɗaya, ba ruwanka da cewa ƙabilar ku ɗaya, ba ruwanku da cewa ɓangaren ku yake. Wannan shine adalci, wannan shine lazul malyaum, ba zalunci a yau. Inna Allaha lalle Allah sari'ul hisabi, mai gaggawar hisabi ne duk waɗannan hukunce-hukunce da za a yi. To Ubangiji zai yi ne da gaggawa, dan wuta ya tafi gidan wuta, dan aljanna ya tafi gidan aljanna cikin kankanin lokaci. Wato hadisi ya nuna ba za a yi rabin yini ba face dan wuta na gidan wuta, dan aljanna na aljanna. Wato in yini misali, a kaman misali gobe ka auna in awa sha nawa ne daga hudowa alfijir zuwa faduwar rana, a zuwa kai kaman 12 na rana, to shine iya awoyin da an riga an gama hisabin, an gama, an riga an gama hukunci. Saboda gwani ne ke hukuncin, kuma shi alkali yana bukatar yayi tunani, yana bukatar yayi tuntuba, yana bukatar yayi nazari. To shi Ubangiji bai bukatar wannan, Ubangiji bai bukatar cewa to zai duba. Saboda haka nan da nan za a yi, za a gama rabin yini, inda ya ga dama ma za a yi kasa da haka. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Ubangiji kenan. Saboda haka kaman daga hudu alfijir zuwa 12, yan aljanna na aljanna, yan wuta na wuta, an gama. Shi yasa Ubangiji yace inna Allaha sari'ul hisab, shi Ubangiji fa mai gaggawar hisabi ne. Kaka ga unguwarku kuna da yawa, ko ƙauyenku na da yawa, ko ƙaramar hukumarku na da yawa, ko jihaku na da yawa, ko ƙasarku na da yawa, ko kuma kai tunani ka ce kai al'ummomin da ake tun daga Adam alayhi salam ya yi irin yawan mutanen nan, ko kuma ma yau a duniya akwai mutane fiye da biliyan 700 da miliyan 700 da wani abu, kai za a daɗe fa. Na fata an gane. To shine Ubangiji yake cewa ai lamarin na Ubangiji ne, shi ko Ubangiji sari'ul hisabi, mai gaggawar hisabi ne. Ubangiji mai gaggawar hisabi ne. Ayan na nuna mana mahimmancin ayyukan alheri. Mu yi kokari ayyukanmu na alheri ya zamana su ne abubuwan da suke gabanmu. Ayyukan alheri su ne a gabanmu, su za mu riƙa aikatawa. Mu yi ƙoƙari mu ta roƙon Allah ya tsare mu daga aikata ayyuka na sharri. Saboda da aikin alheri da sharri duk za a yi sakamako a kai. Sannan ayan na nuna mana munin zalunci. Zalunci ba shi da kyau. Zalunci ba shi da kyau. Menene da kyau aka san shi. Menene aka san zalunci? Adalci. Ita'u kullu bi haqqin haqqahu, ba kowane mai haƙi haƙƙinsa, shine adalci. Na biyu kuma shine aje abu a wurin da ya kamata, wannan shine adalci. Shi adalci in mutane ba su yi a kansu ba, tun a duniya suke fara ɗanɗana kuɗinsu. Ina fata an gane. Idan baka aje abu inda ya kamata ba, ka lura da wannan da za mu ajan nan
dan yankin mu ne, addinin mu daya, harshen mu daya, to tun a duniya zaka dandana kudanka. Shi Ubangiji kalmomin shi ba sa sabawa. Sai kaga yankin naka ba wani abu da ya amfana da shi. Kabilar ka ba wani abu da ita za a fi kashewa. Ita ce za ta fi talauci, ita ce za ta fi jahilci, ita za a fi sacewa ana karɓar kuɗin fansa. Saboda lokacin baka lura me Allah ya ce ba, ka lura da son zuciya ne, wannan namu ne, ai naka sai naka. Kai naka nassin ka kawo ba nassin Allah ba. Naka sai naka shirmin magana ce. Ba wani naka sai naka. Ko Larabawa ma sukan ce in aka tambaye su akuka wa sadiquka ayyuhuma ahabbu ilayka, da dan uwanka da abokinka wa kafi so a cikin su, sai Balarabe ya ce akhi in kana sadiqi, na fi son dan uwana in ya zama abokina. Dan uwana in ya zama abokina, ma'ana abokina, sadiqina, wanda damuwa ta tashi ce. Ina fata an gane. So da haka mutane idan ba su yi kansu adalci ba, to su da kansu za su riƙa hora kansu. Wannan shi ne abinda wannan bangare na aya yake nuna mana. Kan mai zalunci, dan mutum yana haƙƙinsa ne ka bashi, ma'ana shi ya cancanta ka bashi. Kuma za ka gani maganan naka sai naka, naka yana sayar da kaya 10,000, wanda ba naka ba yana sayarwa 2,000, za ka yi naka sai naka? Naka ne yake sayar da kaya 10,000, wanda ba naka ba a wurin shi 2,000, amma duk kayan iri ɗaya ne. Za ka ce kai bari in je in siya 10,000 gurin nawa, tunda naka sai naka. Zai yiwu? Wanda ba naka ba ya kira taro kofar gidan shi ya ce duk wanda yake unguwan nan ya zo da safe zan bashi 20,000. Naka ya kira taro ya ce da Allah a zo a yi mun sauka a kofar gidana, ina mutum zai tafi wasu? Na ba ta ga, saboda haka za ka ga cewa shi kansa naka sai naka shirme ne kawai. Ubangiji yana magana ne wa ya cancanta akan komai ko mu'amala ko menene. Wannan shi ne abin da ya kamata mu yi wa kanmu. Za ka ga in kisa aka yi, za ka ga mutane abin da yake damunsu in nasu aka kashe, ana kashe 'yan arewa. To shi kuma a lokacin dan kudu shi kuma ba zai damu ba, tunda shi kuma ba kudu aka kashe ba. Shi kuma in ka ga yana kumfar baki, to an kashe dan kudu ne. Maimakon ya zamana an yi kisa ba ruwanka da arewa ko wani kudu, a'a an yi abin da Allah ya hana. Kowa ya yi ba, kowa kuma aka yi wa. Shi Ubangiji abin da yake na. Min ajil zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan. Annahu man qatala nafsan. Ba wai man qatala abdi ba. A'a man qatala nafsan. Kuma ba man qatala musliman ba, ba man qatala mu'minan ba, man qatala nafsan da na kira, duk wanda ya kashe kowane mai rai. Kaga shi a wurin adalci kenan yake koya mana, duk wanda ya kashe kowa to ga hukuncin shi. To amma mu mutane da yawan mu ba wai duka ba, in kaga ya damu da kisa to an kashe dan arewa ne, ana danne a ce arewan nan kisa. Wato shi da ba dan arewa aka kashe ba zai damu ba. Shi kuma dan kudu shi ma haka, ana ta kashe 'yan kudu. Kuma wannan kudu arewa banda Najeriya ba inda zaka je ana magana kudu arewa. Kudu yanzu da Allah ka taba jin ba America ya ce arewa ko kudu? Ba ruwansu. Abinda yake iyaka shi ne mene, an yi abinda Allah baya so. Shesa in aka kashe wa wasu baka damu ba, to sai a kashe naka. Tunda sai an kashe naka zaka damu, to bari tunda baka jira dadin da sauran ke ji ba, to bari kai a dandana maka. Shesa kake ganin kashe kashen nan ko ta ina. Allah shi kiyaye. Kuma hatta kungiyoyin addini
za ka ga in kungiyoyin addinin musulmi ne in ka ji ko a jaridu ko sun yi fira da yan jaridu ko a radio ko a television ana kashe-kashe to za ka ji suna magana ne ana kashe waɗanda suke addinin kungiyar da suke jagoranta ya kamata ne a ce in an kashe musulmi na magana ita ma kungiyar kristan na magana saboda mene an kashe wa Allah halitta an yi abin da Allah baya so to ma kungiyar kristoci ba za ka ji ta magana ba mafi yawa sai in krista aka kashe ita kungiyar musulmi ba za ta yi magana ba sai in musulmi aka kashe kamata ai in an kashe kowa to kungiyar addini ta yi magana saboda mene an saba wa Allah domin kisan kai saban ubangiji sau da haka mu zama masu adalci na'am wanzirho inna Allah sari'ul hisab lalle Allah mai gaggawar hisabi ne wannan kuma yana nuni cewa hatta a duniya kamar yadda ne bayani kwanaki ya kamata a rika gaggawar yin shari'a a rika gaggawar yin shari'a a yankewa mutane hukunci amma zaka gani mutum ya zauna a remand ma'ana an aje shi a gidan yari shekara da shekaru ba yanke mai hukunci ba wani ma sai ka ji an ce file din shi ya bata amma ce da shi kuma laifin sa da an yi sharar an yanke masa hukunci kila a daure shi shekara ɗaya ko biyu amma yayi shekaru aru ba gaggawar yin shari'a shine abinda wannan bangare na aya yake karantar da mu ai gaggawa in an kawo mutum gaban shari'a ai gaggawa a yake hukunci na'am wan daru yawma la tibati idhil qulubu ladal hanajir kazimin wa anzirhum yawma la azifati idhil qulubu ladal hanajir kazimin Allah yace ya rasulullahi wa anzirhum yawma al-azifati kai musu gargadin ranan nan ta kusanci ranan nan mai ta kusa wato ranar kiyama kenan azifa wato ranar kusa dalilin me yake kira ranar al-kiyama ranar kusa saboda ta kusa zuwa kaga tun ma'aiki amincin Allah ya tabbata gare shi da jama'a gidan shi tsarkaka yana nan qur'ani ya sauka da cewa iktarabat as-sa'at ban shakkal kamar tashin kiyama ya kusa wata ya tsagi tun wancan lokaci Allah ya ce tashin alkiyama ya kusa to shine ita alkiyama ake kiranta da yawmul azifa wato ranar kusa wato rana ce wadda zuwanta ya kusa ya kusa domin duk abin da aka ce zai zo to a kusa yake kullu atin qarib dukkan abin da zai zo a kusa yake ita ma wannan Ubangiji ya kira ta da ranar kusanci saboda a tsoratar cewa a kusa take fa a kusa take wa anzirhum yawmal azifati ya rasulullahi kai musu gargadin wato ranan nan ta kusanci ranan nan da zuwanta ya kusa izil qulubu ladal hanajiri kazimin ranan nan da zuciyoyi a wannan rana za su dawo ladal hanajiri za su dawo wajejen makogwaro saboda tsoro yanzu za ku saurari kiran sallar la'asar daga farkon lokacinta a garin Kaduna da kewaye Allahu akbar Allahu akbar Allah saurari kiran sallar la'asar daga farkon lokacin tagarin Kaduna da kewaye wanda honorable Nasiru Usman mai sunan Malam dan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar mazabar sujin wajen Kaduna da tsohon shugaban majalisar dattawa ta kasa Dr. Abubakar Bukola Saraki da honorable Isa Ashir Kodan suka dauki nan kawo muku Allah saka musu alheri amin zuciya za ta bar wurin da take sai ta dawo kamar makogwara saboda tsoron da dan adam zai haɗe da shi a fagen alkiyama wato nan ana magana kafirai kenan amma shi mumini wannan firgici ba zai same shi ba
rigishin nan ba zai same shi ba. Amma duk wanda bai shiryawa alkiyama ba, to saboda tsoron da zai gani na abubuwa na tashin hankali masu ban tsoro a fagen alkiyama, sai zuciyarsa ta yi fita daga inda take ta dawo kamar makogwaro. Sannan kuma kazimin su kasance kuma ma'ananan kazimin su zama waɗanda ba sa iya magana saboda suna cike da baƙin ciki. Baƙin cikin rasa gidan rahama, baƙin cikin rasa haɗuwa da annabi, baƙin cikin rashin samun gidan hutu, baƙin cikin tafiya gidan bala'i. To saboda wannan sai ya zamana mene, ko magana ba za su iya ba, ko magana ba za su iya ba. Rana alƙiyama rana ce mai ban tsoro, wato zuciyarka tana nan a ƙirjinka ne a gefen hagu haka. To amma a fagen alƙiyama saboda tsoro za ta bar wurin ta yi sama har sai ta zo makogwaro, saboda firgici abinda mutum zai gani. Sannan kuma mutum ba zai iya magana ba, domin fagen alƙiyama wuri-wuri ne, wani gurin za ka ji suna magana. To nan ana magana ne akan wurin da ba a kafiri ba zai iya magana ba, saboda mene? Saboda tsabagen baƙin cikin da yake tattare da shi. Kaga ko a nan duniya idan abu ya samu mutum na baƙin ciki za ka ga bai iya magana, bai iya magana. To haka a fagen alƙiyama, Allah shi kiyaye. Na'am. Ma lizalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Ma lizalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Kuma wannan rana ta alƙiyama. Ma lizalimina min hamimin, azzalimai ba su da wani masoyi mai tausayi. Hamim, masoyi mai tausayi shine hamim. Masoyinka ne kuma yana tausayinka. Idan abun alheri ya same ka, yi farin ciki. In abun bakin ciki ya same ka, ya damu kamar shi abun ya same shi, to shine hamim. Mai tsananin kunan su kaunaka. To su azzalimai a ranar alƙiyama ba su da masoyi mai tausayi. Sannan wala shafi'in yuta, ba kuma su da wani mai ceto yuta, wanda in ya nemi ceton za a yi masa biyayya, ma'ana za a yi daya ceton, ma'ana ba su da wani mai ceto. So da haka wane ta hanyar lura da ayar, domin duk magana akwai al-mantuq, akwai al-mafhum, akwai abin da aka furta, akwai kuma magana tana dauke da abin da zaka iya fahimta daga magana. Ashe nan da aka ce malin zalimina min hamimin wala shafi'in yuta, al-mantuq kenan. To tunda an ce azzalimai a ranar lahira ba su da masoyi, an faɗi waye ba su da masoyi? Azzalimai, ba su da wani wanda zai cece su, ma'ana ba su da wani wanda Allah zai bashi izinin yayi ceto, su waye ba su da shi? Azzalimai. To waɗanda ba azzalimai ba fa, ashe suna da shi kenan. Shi yasa zaka ji a wani guri Allah yana cewa al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduun illa al-muttaqin. Al-akhillau masoya, waɗanda suka yi soyayya a duniya, yawma idhin awarar a wannan rana ta alkiyama, ba'duhum li ba'din adu, za su zamana maƙiyan juna ne. Anan sun yi soyayya a wannan rayuwa ta duniya, amma a ranar kiyama abokan gaba za su zama. Sai Allah ya istisna'i, sai ya ce illal muttaqina, sai dai masu tsoron Allah, sai waɗanda suka yi soyayyar a duniya saboda Allah, kuma sun yi soyayyar ne akan bin Allah. To su kan a lahira ba maƙiyan juna ba ne. To su ne malin zalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Kenan wanda ba azzalimi ba yana da masoyi mai tausayi wanda zai amfana da shi a ranar alkiyama. Mun karanta kwanaki a cikin wannan sura ko cewa yadda za a riskar da matan waɗanda suka zamana nagari da iyayensu da sauransu. Kuma akwai ayat suratu turu tana faɗa wallazina amanu wa tabaruhum zuriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zuriyatuhum wa ma aladnahum min amalihim min shay. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tabaruhum zuriyatuhum bi imanin, zuri'arsu suka bi su a wajen yin imani. To alhaqana bihim zuriyatuhum, za mu riskar musu da zuri'ar tasu. Mana wannan
yayi aiki na kwarai amma dan sa bai aiki na kwarai irin nashi ba ko ƴan sa bata aiki na kwarai irin nasa ba ko ƴanta bata aiki na kwarai irin nata ba ko dan ta bai aiki na kwarai irin nata ba to ranar lahira sai a riskar da su saboda menene domin su samu cikar farin ciki kana gidan jin dadi dan ka yana wani wuri ai ba za ka ji dadi sosai ba ko wannan shi yasa to ubangiji zai musu wannan to dan haka a ranar lahira akwai ceto za a ceci wanda yake shi sharadin ceton ya zamana ka rasu da mutum ya rasu da imani shi kuma wanda zai ceton ya zamana an bashi izini mali zalimina min hamimin wala shafi kuma su waye ba za su amfana da ceton ba azzalimun su waye ake nufi da azzalimun anan wato azzalimai na aqida ma'ana waɗanda suke mushrikai saboda inna shirka la zulmun azim lalle shirka zalunci ne mai girma akai wa Allah saboda haka nan azzalimai ana nufin mushrikai mushrikai ne ba su da masoyi mai tausayi da zai musu amfani a ranar alkiyama mushrikai ne ba su da mai ceto wanda za a yi masa da'a in ya nemi a bashi damar yayi ceton a ce an yarda to su ne ba su da shi ashe kenan mu'minai na da shi na'am ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur aji godan Allah Allah yace ya'lamu kha'inatal a'yuni shi fa Allah ya san ha'incin nan na idanuwa idanuwan nan masu ha'inci to ubangiji ya san su me ake nufi anan abinda ake nufi shine Abdullahi ibn Abbas yace shine mutum ya shiga gidan mutane sai zamana a gidan akwai wata mace mai kyau in ya lura mutanen gidan ba sa ganin shi sai ya rika sata kallon matar sai ya rika fatan ina ma dai a ce ya ga al'aurata ma'ana ya kwanta da ita kaga su mutanen gida ba su sani ba ko to shi ubangiji ya san irin wannan kallon da zaran hankalin su ya dawo kanshi sai yayi kaman bai damu da ita ba to wannan shine mene gani na sha'inci gani na cin amana wannan shine ko kuma yana tare da mutane wata mata ta zo wucewa in ya lura ba sa kallon shi sai ya rika kallanta da zaran hankalin sa ya dawo sai yayi kaman shi ma ya rutsa ido bai gani to wannan irin wannan gani shi yake nufi anan ubangiji ya san wannan ya sani sannan wa ma tukhfi sudur abinda kirzina suka boye shi ma ubangiji ya san shi kirzina anan kirji jam'in kirji kirjina kenan ko kirji abinda kirjina suka boye ubangiji ya sani ma'ana abinda zukata suka boye nan an yi abinda masu balaga ke kira ne tasmiyatul hal bismil mahal domin ina ne wurin boye zuciya a kirji zuciya a kirji take to sai ubangiji ya faɗi abinda ke dauke da zuciyar wato container zuciya kan misali in ka je sayan a kayan abinci dalla kuna da shinkafa eh to a jan buhu guda zan dawo to ba ni kudin manatin da ba yawa kar wani to sai ka kirga kudi nawa ne dubu kaza sai ka kirga ka ba mai sayar da shinkafa kuma me ka tambaye shi kuna da buhun shinkafa nan eh akwai sai ka bashi da ka dawo ti to a sa mun abin nan sai dauko emptin buhu yace gashi dalla zaka karba sanda zaka siya me kace mai yanzu me baka ashe kana nufin abinda buhun ke dauke da shi ne shine tasmiyatul hal bismil mahal to da haka nan ana maganar abinda kirzinan suka dauka ne zuciyoyi ma'ana wa ma tukfil qulub ne sai Allah yace wa ma tukfis sudur wato abinda zuciyoyi suka boye abinda zuciyarka ta boye baka fada ba yanzu dukkan mu nan kowannen mu akwai wani abu a cikin zuciyarsa to Allah ya sani Allah ya sani as-sudur kirzina ma'ana abinda kirzinan suka boye menene kirzina suka boye zuciya container zuciya shine kirjin
haka nan mai sai da lemon kwalba kuna da fanta eh dan laban kwalba daya sai dauko empty ya baka yayi ciniki bai kwalba ba fusali kuma bai kwalba saboda menene kai amfani da tasmiyatul halibi sul mahallin shi bai da hankali ne misali da yace ban kwalba tunda sha kake so kai ai karina haliya ta nuna ashe ruwan cikin kwalba kake so ba kwalbar ba so da haka yanzu me zai baka kwalba empty koko kwalba wanda akwai ruwa a ciki kwalbar da ruwa in ka gama sai ka bashi mene kwalbar shi domin dama abin da kake so abin da ke cikin kwalbar shine ubangiji yayi ana na'am wallahu yaqdi bil haqq والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير الله كينا الله يتي والله شيء الله يقضي بالحق ينعيم حكم شيني وتعني إجاز حسن أن شافي wato mausufi sai aka bar sifa a wajen fasara wallahu yaqdil hukmal haq sai ka shafe ba'un nan ko kuma wallahu yaqdil hukuma bil haqi ubangiji yana hukunta hukunci ne da adalci al haqu anan adalci wallahu allah yaqdi yana yin hukunci ne bil haqi da adalci shine gaskiya ma'ana gaskiya anan adalci saboda me aka kira adalci gaskiya saboda duk wanda bai da gaskiya ba zai iya adalci ba ke sa ubangiji yake kiran adalci da gaskiya in ka jana cewa na mai gaskiya ne to ka duba ka gani yana da adalci in yana da adalci to yana da gaskiya amma in ba shi da adalci to bai da gaskiya haka suke da gaskiya da adalci dole ne kafin mutu ya zama mai adalci sai ya zamana yana da gaskiya kafin mutu ya zamana mai gaskiya sai ya zamana yana da adalci ubangiji yana hukunci ne fa da adalci to ballantana mene bayinsa kaga ubangiji inda ubangiji ta ga dama mu halittarsa ne gaba daya wanda ya fi kowa saban Allah in ubangiji ya ga dama yace tafi gidan rahama Allah ubangiji ya zalunce shi bai zalunce shi ba saboda halittarsa ne kayan sa ne duk abin da ya ga dama sai ya yi da shi kayan sa ne amma ubangiji a'a saboda adalcin sa in ka munana ya kai ka gidan hukuma da adalcin sa in ka kyautata ya kai ka gidan falala a gidan rahama da falalar sa ubangiji wanda yana koya mana mu zama na mene masu adalci kuma duk mutanen da ba sa adalci wallahi ba za su ci gaba ba shi yasa kake ganin abubuwan kasashen da suke kwatanta gaskiya da adalci abubuwan su gaba-gaba yake yi gaba-gaba yake zan bayar da misali ta 1975 naira ɗayan Najeriya tana daidai da dala America 2 ne wato naira Najeriya ta fi karfin dala America da kashi 100 akwai wani babban mutum yana aiki a ofishin jakadancin Najeriya soja ne a lokacin a washi 4,800 ai abu ba wato bai abin nan pound sterling na Ingila da aka har yanzu Bahaushe musamman a karkara a wurin shi da an ce no no na zaka ji fan daya ko shi yana nufin naira nawa naira biyu saboda akwai lokacin da mene naira mu biyu ita ce fan daya saboda ka shi dattijo a kauye har yanzu gani yake haka ne nawa nawa wannan fan daya ko saboda ka yana ganin naira biyu ne har yanzu ina yau pound yana daidai da wajen naira kusan 100 kusan wajen 600 ma yanzu so da haka ana abin mu zauna mu yi tunani ne me jawo haka saboda ba gaskiya ba adalci Allah yawa Najeriya komai da Allah ya samu more da direbobi masu adalci da gaskiya
to da ina mai tabbatar maka mun fi America arziki wallahi so da lokacin da ake kwatanta gaskiya kaji yadda aka kafsa dai 1975 mun kafsa da su ko kudin su mun fi kudin su da kashi 100 America da yadda muke 1975 an ci gaba da tuki a haka da yanzu so da haka a rungumi wannan adalci ko mu fara da kanmu mu fara yin adalcin mu yi adalci domin kasa ta mu ci kasa ta mu ci in muka zama da masu gaskiya da adalcin shine suka duba a yanzu nan da nake magana da ku ko mayor na London magajin gari na birnin London musulmi ne Sadiq Khan inda suka duba duk yan takarar ba wanda zai iya ciyar da London gaba kamar shi saboda haka ba su lura da addinin sa ba ba su lura da kabilar sa ba kabilar sa shi asalin shi dan mutanen Pakistan ne iyayen shi ne suka zo suka haife shi a London amma turawa suna gashi kuma ba musulmi gashi kuma musulmi mai riko da addini suka ce kai wannan namun ba za su iya ciyar da London gaba ba Sadiq Khan zo ka zama magajin garin London a yanzu haka shine magajin garin London yana azumi yana tarawih yana komai shine magajin ba ruwan su wa zai iya amma mu fa muna lura waye namu waye mai addini irin namu alalan addinin shi nashi wannan haka ne addinin shi nashi ne duk sallar shugaba ba ka da rabuwa shi wannan haka ne kuna fata an gane shi yasa kake ganin su ba ruwan su a yanzu haka a majalisar wakilai ta America akwai musulmi wanda inda sun lura da addini babu yadda za a yi musulmi a jihohi 50 na America ya iya cin zabe amma suna duba waye cancanta adalcin idda kullu ziyakin haqqahu wannan yafi wannan wannan yafi wannan wallahi ma tafi mu hankali yanzu ranar wasan kwallo na karshe wannan ya ci biyu wannan ya ci daya dallawa za a ba kofi mai biyu ba ruwan su da kowaye in kana so a baka kafi zurawa a raga ko sai a baka kofi amma ba wani cewa namu kowaye ana bada kofi ne ga wanda yafi zurawa a raga to amma mu muna bayar da kofi ne ga wanda yake namu ne ko da an fi zura mishi a raga Allah mu samu mu samu abinda muke so bayan mu ba mu wa Allah abinda yake so ba Gausi na zamani Sheikh Ibrahim Kaula kasarsa fiye da kashi 90 cikin 100 musulmi ne amma a zamanin sa sai da Sango ne ya mulki Senegal sai da Sango Kirista ne dan dariƙar Catholic kasar Gausi sannan kuma fiye da kashi 90 na mutanen kasar mene musulmi da ya rasu bai da gida sai da Sango bai da gida saboda mene adalci shi ne Allah ya amfani da shi ciyar da Senegal gaba san kwallo ma fi mu hankali don ka misali saboda matasa Liverpool ko kungiyar kwallo ta Liverpool shekarar ta 30 bata ci kofin abin na Ingila ba sai suka dauko mutane guda biyu dukkan su musulmi ne Muhammad Salah da Sadio Mane wannan dan Senegal wannan dan Egypt in suka ci kwallo ma sai sun yi sujudin shukuri dan la Liverpool bata ci kofi bara ba ko da sun lura ba ruwan mu da addinin ka mu ka zo ka sa a raga wannan shi ne abin da ya kamata amma mutukan mutane ba za su yi wannan adalcin ba suna lura da wayo namu to ba inda za a ci gaba duk inda aka ci gaba haka wannan shi ne kan mu bari dan kwallo ma ya fi mu hankali in namu namu ne ya zama na kafi a wajen gaskiya da wajen adalci da wajen rashin ƙarya a ga kai ne a gaba to sai a baka ba wai dan kai kabilan mu bane ko ba wai dan kai addinin mu dai ba a'a dan mene dan ka cancanta ko yar annabi Shu'aibu alaihi salam bata san waye annabi Musa ba da tazo tana nema masa aiki gurin babanta me tace ya abati stajirhu inna khayra man stajartal qawiyul amin ta fado na addini a ciki
ta faɗo wani kabila a ciki babu a wannan lokaci a garin su ba wanda zai iya kiyo akwai amma ta ce baba ka ba wannan aiki domin fiyayyen wanda ya kamata ka ba aiki shine mutum mai ƙarfi amintacce ba wai dan garin mu ba shi yasa wasu raran a duniya su zaɓi mutum ba abin da zai suna ma za su yi ta amfanin shi duk shekara rashin lafiyar shi su za su yi ta biya aga shi ya more ba ruwan shi da iya aikin ba kuma mu mun yi sa'a fa da iya aikin ba kuma ya ta yawo neman magani kan shi a ƙasar kube abinda in baka da lafiyar irin nashi za ka je ba like yayi duk wannan irin abubuwa abinda rashin adalcin nan shine yake kawo mana shi yasa duk sanda aka kawo ubangiji yayi magana adalci da kansa ba ubangiji ya qadibil haq la takana ya qadibil haq wannan shine wannan shine alhamdulillah Allah ya zaunar da kasar mu lafiya da abin da ke damun Najeriya da jihar mu ta Kaduna na'am akwai wata baiwa Allah malama sa'adatu Allah ya mata rasuwa Allah shi kara mata rahama albarkar manzon Allah da jama'a gidan shi tsarkaka akwai kuma ga annaban Allah ya kawo Qur'ani ai wa iyayensa addu'a Allah ya kara musu rahama saboda matsayin manzon Allah da jama'a gidan shi tsarkaka Allah ya sa mu cika da imani Allah ya duk abin da ke damun kasar mu Allah kai mana maganin sa saboda alfarmar annabi a wurinka Allah ya sa mu cika da imani wannan baiwar Allah Allah subhanahu wataala ya bata kada su ne ko Allah ya gafarta mata duk wanda aka yi mai rasuwa Allah subhanahu wataala ya gafarta mai rasuwar Allah ya sa mu cika da imani Allah ya kara jikan iyayen mu da malaman mu albarkar annabi a wurin Allah barkar Fatiha da salatul Fati bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين